Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a, barkanmu da shan ruwa. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Insha Allahu ni Ummu Tarik zan gabatar muku da meatballs. Dan Boris kenan. Abubuwan da ake bukata kamar yadda kuke gani ga sunan a jere kuma a rubuce, ga spices, ga fulawa, ga corn flour, ga magi, ga gishiri, ga kuma jajjagaggen chili da albasa, nan kuma niƙaƙƙen nama ne, ga kuma ƙwai wanda za mu yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani nan spices ɗinmu ne wanda muka faɗi sunansu ko muka rubuta a can muka zuba, sannan ga fulawa da corn flour, ga jajjagaggen kayan miya wanda muka jajjaga, ga kuma magi da gishiri. Za ki iya sa spices wanda ya maki. Gashi nan za mu juya duka ya haɗe jikin shi kamar yadda kuka gani. Duk spices ɗin ya shiga a cikin naman kamar yadda kuke gani gashi nan. Bayan mun gama za ki shafa mai kaɗan a hannunki sai ki dinga mulmula wannan naman kamar yadda kuka gani gashi nan muna mulmulawa muna ajiyewa a gefe. Haka za ki ta yi har ki gama. Ga ya nan masha Allah kun ga yadda yake fitowa. Baya kama hannu domin mun shafa mai. Da fatan wannan bidiyo yana ƙayatar da ku. Da fatan za ku yi ƙoƙari kuma mu like da comment da subscribe. Na gode. Ga ya nan kamar yadda kuke gani bayan mun gama mulmula shi, nan kuma ƙwai ne za mu fasa kamar yadda kuka gani gashi nan wuririn. Ga ya nan za mu zuba mashi yankakken albasa kamar yadda kuka gani. Ga kuma niƙaƙƙen tafarnuwa ko mu ce garlic powder. To za mu kaɗa shi sosai ya haɗe jikin shi. Ga kuma magi, shi ma za ki zuba kaɗan don ya ƙara mashi taste. Masha Allah. To sannan sai ki dinga ɗauko wannan meatball ɗin naki ki dinga sakawa da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya kina juyawa. Kamar yadda kuka gani gashi nan wuririn. Ƙwan ya shige shi sosai masha Allah gashi nan muna juyawa. A nan kuma gashi mun sa mai yayi zafi. Za ki dinga ɗaukan shi da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya kina sakawa a cikin mai wanda yayi zafi. Masha Allah. Gashi nan za mu jujjuya shi don ko'ina ya soyu yadda ake buƙata kamar yadda kuke gani. Masha Allah. Sannan in ya soyu za ki kwashe shi ki sa shi a kwalanda don duk man ya fita. Masha Allah, masha Allah kun ga fa yadda ɗan Boris ɗinmu yayi. Kun ga yadda cikin shi yayi. Za ki iya yin sauce ko kuma ki ci da yaji. Na gode. Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'assalama.